Wasu lauyoyi a Kano sun shiga jerin masu kwashe kayansu daga inuwar mutunci da imani. 'Yan teɓe raɓarin dai sun fara zuga ɗan sunkume kuma makashin yara ƙaryata bakinsa a gaban kotu. A Najeriya dai dama wasu lauyoyi sun daɗe da kama ɗaki kusa da na Fir'auna a ranar lahira. A yanzu kuma ido ya koma kan girma da darajar kujeran alƙalanci na jihar Kano. Jami'an Hausa Guy na fili da na ɓoye za su ci gaba da aikin a kasa a tsare har ma da zaman jira. A wani irin kallo mai kama da kifi na ganin ka mai jar koma, 'yan Najeriya sun fara kakkaba bakinsu na korafi akan wahalar man fetur da ya zaman ka'in da na'in a faɗin ƙasar, yayin da wasu ke yadda da uzurin gwamnati akan gurɓata mai. Wasu na ganin wani sabon salon ci da ƙarfin ku ake ƙoƙarin yi wa 'yan Najeriya. Mazauna Twitter a ciki da wajen Najeriya sun yi kiran 'yan Hausa Guy da jami'ansa na ɓoye, kuma tuni aka kammala gyaran gidan da za mu zauna kusa da ku a duniyar Twitter. Daga yanzu ni da ku mutuka raba kamar dai takalmin kaza. Ku danna mana alamar follow, mu yi abin nan da ake kira do me I do you. Su ma matasa a garin Dutse ta jihar Jigawa sun amshi kira tare da kurɓar ruwan alkawarin sabon zubi a 2023. Kawo yanzu matasan na ci gaba da tankaɗe da samo 'ya'yan kwarai irin albarka. Barista Abubakar na Ta'ala na ɗaya daga cikin irin matasan da 'yan Dutse suka ce sun ji sun gani kuma sun samu sinadari. Ba kawai masanin addini ba, so da shiga hidimar jama'a kaɗan ne daga cikin igiyar da matasan ke amfani da shi wajen janyo na Ta'ala akan harkan wakilcin jama'a. Mazaje a garin Aleru ta jihar Kebbi sun aike da tawagar ba da haƙuri da neman sulhu zuwa ga matan zuru a jihar ta Kebbi. Hakan na zuwa ne bayan sanarwar da matan zurun suka fitar cewa bana za su rage yawan matan da suke baiwa 'yan Aleru da kaso 80 cikin 100. Matan sun ɗauki wannan matakin ne bayan mazajen zuru sun fara aiki da karatun digirin zazzage kyauta da kalaman soyayya. Ni ma dai anan kullum so da kauna ne ke karuwa tsakanina da madaran nono. Allah kuma ya ƙara wa zuma a ciki albarka. Kuma ɗin tsakanina da ku, Allah ya bar so da kauna da kulawa.